Husaini ya shaidin Karbala, zuciyata ba ta manta Husaini ko wani zamani. Allah gare ka na zo ni kai mini agaji, Ya shaidin Karbala, hidimar Muhammadu Rabbi sakar in gaji. ya shaidin Karbala, Allahu dan baban sai ba a shuhada kaɗa da ni. ya Imam Husaini ya shaidin Karbala, zuciyata ba ta manta Husaini ko wani zamani. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 20 daidai ga watan safar hijira ta 1447, wanda a maktaba wance a makaranta ta ahlul bait alaihimussalam, kamar yadda ainihin ranar 10 ga watan Muharram ta shahara da ranar Ashura, da ita kuma ranar 20 ga watan Safar ta shahara da ranar 40, wanda 40 ɗin wannan ma'anarsa shine kwana 40 cif da shahadan Maulana Imam Hussein alaihi salam. Duk da malamai sun ɗan yi munaza'a cewa aka ce 20 shine ranar 40 lissafin ba daidai ba ne, sai dai a ce 21 shine ranar 40. Amma dai wasu malaman kuma sun ba su amsa akan cewa ta zama ranar 20 ga wata idan aka fara lissafi daga ranar 10 ga wata. In ya zama ranar aka ce ita ce ɗaya, to zai zama ranar 20 ga wata safar ita ce ranar 40, ko kuma a'a idan ya zama watan almuharram na shekaran da aka wannan waƙi a kwana 29 yayi ba 30 ba, idan aka biyo ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda biyu zai tabbatar da cewa ranar 20 ga watan safar ita ce ranar 40 na Imam Hussein alaihi salam. Wannan kuma ita ranar 40 na wafatin mamaci, akalla dai mu dai a nan ko da ma bisa al'ada to muna da wannan. Idan mutum ya rasu ya kwana 40 to muna abin da muke kira addu'a ko kuma sadakan 40. Yawa, duk da wasu masu inkarin a haɗu a yi addu'a suna inkari, amma dai wannan ya nuna cewa lallai mutanenmu tun fil azal suna da alaƙa da ahlul bait alaihimus salam. Kuma wannan ya ƙara tabbatar da cewa lallai wato asalin shigowar musulunci to ya zo ne ainihin da unwanin musuluncin asali na biyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shi ne addini na asali wanda ya shigo wannan yanki namu. Saboda haka duk wani wanda ba wannan ba to kutse yayi, amma ba shi ne na asali ba. Kuma muna da misalsalai da daman gaske wanda suke tabbatar da haka, wanda aka ɗauke su wasunsu a matsayin al'adan bahaushe ne, ko da yake wasu abubuwan da kuma suka kasance sun saba
ala ayi halin dai 20 ga wata ita ce ranar 40 din Imam Hussein. Da yake shi a addini mutum ba shi da lasisi ya kirkiri komai, babu lasisi. Shi addini kana jira ne ka ji me Allah ko manzansa ko wasiyin manzansa zai nuna maka, to sai ka ba a matsayin shi ne addini. Amma idan ka kirkiro wani abu a addini wanda manzan Allah bai san shi ba, ainihin wato Allah bai san shi ba, manzan Allah bai san shi ba, a imma alaihi musulam ba san shi ba, to wannan ya zama kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnari. Saboda haka ya zama wannan. To don haka wannan wato tattaki da muke na ranar 40, to muna da hujja da muka samu daga wajen ma'asumai alaihi salam a matsayinsu na masu shar'antawa. Idan gini akan cewa masu shar'antawa Allah ne da manzansa, ko mu ce kila da ma'asumai. Yawwa su ma'asumai suna bibiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sabanin waɗanda suka tafi akan cewa a'a babu shari'u face Allah subhanahu wataala shi kadai shine mai shari'antawa. To dai mun samo daga wajen a'imma alaihi salam, wanda shi ma akwai bayanai daban-daban dangane da cewa 40 ɗin farko wadda daga nan ne aka dora ya aka ta samu asali. Yau sai aka ta samu asali. Akwai malaman tarihi da suka tabbatar da cewa ranan ta yi daidai da wato ranan da tawagan Imam Zainul Abidin alaihi salam suka dawo Karbala bayan an kashe Imam Hussein ranan Ashura. Daga nan aka ɗunguma aka tafi wato Kufa, fadan la'ananne Ubaidullah bin Ziyad, wanda daga nan aka yi bukukuwan da za a yi, sannan kuma sai aka kama hanya aka nufi ƙasar Siriya. Kufa ita tana cikin Iraki, da kuma Siriya aka tafi Dimashq, Sham, wanda ita kuma tana cikin ƙasar Siriya ta yanzu. To daga nan kuma aka wuce wanda can ne hedkwatan gwamnati take, nan ne kuma fadan Yazidu dan Muawiya la'natullahi alaihi. To daga nan bayan abin da ya faru ya zama shi Yazid ya ji tsoro, saboda haka ya sallami iyalan gidan manzon Allah, su kuma sun ɗauko hanya suka dawo da nufin za su koma Madina. To sai suka biyo ta Karbala, kuma sai zama daidai ranar da suka zo Karbala daidai ranar 20 ga watan Safar, wanda ita ce 40 ta farko. Duk da shi ma dai akwai tanazu'i a tsakankanin malamai, akwai shubuhohi da malamai suka tayar cewa ai tafiyan ba zai yi ba a cikin kwana 40 kacal a yi tafiya daga Karbala a je Kufa, ko kuma tafiya ce ake a hankali, sannan duk inda aka je wani ƙauye to za a yada zango a gurin, a tsaya a yi tabligi, a nuna cewa to gashi na an kashe makiya sarkin musulmai. Kuma aka je Kufa, nan ma aka bata lokaci. Daga nan kuma aka tafi ainihin Sham, to kuma a ce daga Sham din bayan can ma an bata lokaci, ba ranar da aka je ranar aka baro Sham ba, sai da aka yi kwanaki. Dan in fact sai da Imam Zainul Abidin ma ya haɗa majalisi na aza, aka dinga kuka, ana dukan kirji, ana ta koke-koke akan wannan babban musiba. Bayan da sun kammala wannan ne, sannan ne kuma suka ɗauki hanyar dawowa zuwa Madina. To ce ya za a ce a cikin kwana 40 ne aka yi wannan tafiya? Alhalin ba kuma ta ba ambata cewa daga Makka zuwa Karbala Imam Hussein ya yi tafiyan kwana 24 daga Makka zuwa Karbala, sai da ya kwana 24 a hanya. An gani. To kuma daga Karbala ga karasa Kufa, duk da ɗan take ne, babu nisa inda Kufa take da kuma Karbala. To daga nan kuma ka karasa Kufa, to daga Kufa kuma ka ɗauki wata tafiyar mai tsayi ita ma zuwa ƙasan Siriya.
sannan kuma ka sake yin rubas duk bayan ka ɓata lokuta kuma ka dawo, sai suka ce ba zai yi zama a kwana 40 an yi wannan tafiye-tafiyen. Don haka ba ranar 20 ga wata ne iyalan gidan manzon Allah suka dawo ainihin wato filin Karbala. Wasu kuma suka ce a ai kwata-kwata ma hanyar ma ba ɗaya ba ce, daga Sham wanda zai tafi Madina to bai da bukatan kuma ya dawo ta Karbala, akwai hanyar da zai bi ya wuce direct zuwa Madina. To wannan dai shubuhohi ne wanda mu bawa malamai can su je su ta kara kai nan hujjojinsu da abin nan su. Duk da hujjar da ta fi ƙarfi wadda kuma wanda kuma malamai suka rinjayar shi da cewa wannan a shi waɗannan shubuhohi din malamai sun ba da amsa a kan, domin amma dai akwai wani abu da yake musallam shi babu jayayya a kansa, cewa Jabir bin Abdullahi al-Ansari sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama da shi da yaransa da ake kira Adiya su sun zo Karbala ne a ranar 20 ga watan Safar daidai ranar 40. Su wannan babu jayayya a kai, ba wani wanda yake musu cewa su sun zo ranar 40. Amma aikin sahabi ba hujja bane a gaba. An gane, muka ɗauka Jabir shi ne farkon wanda ya fara ziyara, to aikin shi mu ba hujja bane a kanmu, saboda shi ba ma'asumi bane. Saboda haka malamai suka yi fatali da wannan cewa wannan ba za ta taɓa zama dalili ko kuma hujja na shar'anta ziyarar 40. To gaba ɗaya dai kuma sai muka samu ruwaya ma wadda ta hutar da mu daga waɗannan cece ku ce kace na ce da waye da sauransu, sai ga ruwaya daga ainihin Imam Hassan al-Askari alaihi salam wanda ya ambata cewa alamatul mu'min 5, alamomin mumini abubuwa ne guda 5, wanda abin da yake nufi shine in ka ga mutum da waɗannan to alama ne na cewa shi mumini. Ku lura ciyaye alama, an gani ba ciyaye in ka ga mutum da wannan abubuwan guda 5 shi mumini ne ba, alama ne da take alamta cewa za mu kyautata masa to cewa shi mumini ne. Abubuwan guda 5 da wanne da wanne? Na farko akwai sallah raka'a 51 a kowace rana. Duk wanda kaga yana sallah raka'a 51 a kowace rana, wanda ya haɗa sallolin farilla raka'a 17 da kuma sallolin nafilfilin su raka'a 34, to shine zai bada guda 51. To wannan alama ne na cewa lallai wannan mumini, ba tabbas amma dai alama. Sannan na biyu akwai at-takhattum bil yamin, sanya zobe alama, shi ma alama ne na mumini. An gani alama ne amma ba tabbaci ba, saboda yanzu ko dan wasan Hausa ba za ka ga ainihin zoben sa da mataki. Mutane yanzu sun saba da sanya zobe a hannun, saboda haka ba wai da kaga mutum zoben sa a hannun dama shikenan a wannan mumini ne, alama ce ɗaya daga cikin alamomi ne. Sannan akwai kafa goshi ko kuma in ce kumatu akan ƙasa wanda ake kira ta'afir. Idan mutum ya idar da sallah akwai abin da muke kira da sujudin shukur, ko a wajen sujudin shukur din nan mutum yakan kafa goshinsa ne haka ko, sannan sai ya haka ko, sannan sai ya dora wannan goshin shi ma wannan kumatin. To wannan dora kumatin dama da kuma dora kumatin hagu a kan ƙasa, to shi ma alama ne na mumi. Sannan sai kuma sai aljaharu bi bismillahi, bayyanar da bismillahi a lokacin sallah, shi ma alama ne na mumi, wanda mu a wajenmu dan ka ɗauki kamar suratul fatiha, ita bismillah ɗin nan wani yanki ne na ita fatiha. Ita fatiha ayoyinta nawa ne? Ayoyinta 7 ko? To cikin ayoyi 7 ɗin na wace ce ta farko? Bismillah. Mutum ya ɗauko alƙur'anin sai duba baro-baro zai ga bismillah rahmanin sai ga an rubuta 1. Saɓanin duk sauran surori su kuma bismillah iftitahiyya ce, kawai ta buɗe sallar ce, ko kuma ce ta buɗe surar ce, amma ba aya ba ce. Inda kawai take aya sai a cikin suratul namli ko wanda ya zo a cikin suratul namli akwai bismillahir rahmanir rahim a matsayinta na
na aya ko kuma a ce wani bangare na aya. Amma dai saboda haka mu a wajen ita bismillah aya dan haka nan kamar yadda ya zo a cikin alkur'ani ko kuma ce a cikin sunna wanda ƴan ahli sunna sun ruwaito annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Akwai ko babu? Duk sun sani akwai. Babu sallah ga wanda bai karanta fatihatil kitab. To fatihatil kitab sai wani ya gutsire mata kai ta zama fatiha ba fatiha ya karanta, saboda haka suna ta yin sallar su babu fatiha a ciki. Saboda me? Saboda ba bismillah. Na'am, daga cikin su akwai wanda suka ce ana yin bismillah amma ana ɓoye ta. Liman ya zo a cikin zuciya sai ce bismillah alhamdulillahi rabbil alamin sai tsora da kira'a. Alhali ya faɗi bismillah din a asirci. Domin kuma a wajen bayyanar da wannan bismillah din alama ne na mi? Alama ne na mumini. Saboda amirul mumini ne ya tarar suna yin haka, shi kuma kawai sai rinka bayyanarwa. Saboda haka daga nan sai ta zama alama na mumini. An gani? To sannan sai kuma mi? Mun faɗi guda nan. Sai na ƙarshe ko? Shine ziyaratul arba'in, ziyaran arba'in. Ita ma alama ce ta cewa wanda yake ziyarar Imam Hussein alaihi salam ranar arba'in, to alama ce ta cewa mumini. To amma shi ma kamar da muka ce alama ce, ba wai garanti tabbaci hakika hakan bane. Kuma idan za ka fahimci haka yanzu maganar da muke Karbala cike take da miliyoyin mutane. A cikin waɗannan mutane akwai wa Kiristoci, akwai Kiristoci waɗanda suke zuwa su ziyarci Imam Hussein. An gani akwai wasu ahlus sunna din wanda suka yi watsi da wancan tarkacen tsiya din suke zuwa su ziyarci Imam Hussein alaihi salam. Amma kaga yanzu Kiristoci za a ce tunda sun je ziyaran 40 wannan alama ce na cewa su mu'minai ne? Ba za a ce ba. Ba za a ce ba. Na'am. Ko da yake ta iya yiwa da yake akwai mustada'afi waɗanda suke mustada'afin wanda muka ce su kuma gobe kiyama ainihin hukuncin su daban ne. Ta iya ya zama su haka din. Allah ayi halin sannan kuma waɗannan abubuwan guda biyar kamar yadda Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya ambata ba su kadai bane alama na mumin. Akwai wasu alamomin alal misali cika alkawari alama ne na mumin, gaskiyar magana alama ne na mumin, da sauran abubuwa waɗanda suka zo a wasu ruwayoyi din waɗanda suke ainihin tabbatar da cewa alama kamar yadda alaman munafiki shi kuma mi za wa'ada akhlaq wa idza khasama fajara wa idza yutumina khana. Yawa to kaga shi kuma wannan da alamomi ne na munafiki. Saboda haka aka ga mutum da wannan to akwai alamun cewa lalle wannan ya kama hanyar zama munafiki. To ala ayi halin saboda haka idan muka bar batun cewa Imam Zainul Abidin alaihi salam shine farkon wanda ya fara ziyarar wato markadin Imam Hussein alaihi salam a ranar 20 ga wata, daga nan ne sai ya zama sunna. An gani mu kau da kai daga wannan sai mu ce to ai muna da hadisi ingantacce wanda Imam Hassan alaihi salam ya ambata cewa alamomi na mumini su ne waɗannan abubuwa ɗin da aka ambata. To ala ayi halin dai ba mu da wani mushkila, ba mu da wani kace na ce akan cewa ziyarar Imam Hussein nam akwai ziyara mutlaka an gani wanda ita babu wani cece ku ce akan, amma akwai ziyara maksusa wanda akan ta ne malamai suke magana. Ziyara mutlaka shine kowane lokaci anytime zaka iya zuwa ka je ka ziyarci Imam Husaini alaihi salam. Alhamdulillah na ziyarci Imam Husaini ranar Karbala cikin wannan dandazon, kuma na je lokacin da babu kowa na ziyarci kabarin markadin Imam Husaini alaihi salam. To kowane lokaci mutum zai iya ziyaran Imam Husaini, sawa'un a kusa yake ko a nesa yake. Kada mutum karka damu da aka yanzu tsakaninka da Karbala kilomitoci ne masu yawa, kuma sai ka kashe miliyan 3 kafin ka ci. Karka damu da wannan, kana zaune a gida din ba za ka iya ziyara. Da ziyarar da Ashura na wanda minal mustasan ma a ce mutum kullum yana karanta, kuma yau din nan ma akwai ziyarar 40 wanda insha Allah a ƙarshen jawabi din nan za mu karanta sai zama ainihin ya sha mu ne kowa da kowa ya shiga cikin wannan falala wacce take na duniya. Ziyarar Imam Hussein alaihi salam gaskiyan magana ainihin baki ba zai iya faɗin falalar da take kushe da ziyarar Imam Hussein. Baki yayi kaɗan ke ba.
a mutum da zai dan faɗi yan abubuwan da suka sauwa, amma duk yadda mutum yake tsammani dangane da ziyarar Imam Hussein wallahi ya wuce. Kai ma daga cikin ruwayo akwai ruwayan da take cewa wanda ya tafi ziyarar Imam Hussein ba ma a lissafa masa waɗannan kwanakin ko kwana nawa, to ba a lissafa masa su daga cikin umarninsa, yani ba a lissafa masa. To da sauran falaloli masu tarin yawa, wanda daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya ziyarci Imam Hussein gobe kiyama zai kasance ainihin a matsayi ɗaya da manzo sallallahu alaihi wasallam da ahlul bait alaihi wasallam. To kuma wannan falala din ya hada waɗanda suka samu damar zuwa da mu da muke nan, amma za mu karanta ta wannan ziyara da mu ma duk muna karkashin wannan falala din da izinin Allah subhanahu wataala. Kuma da yake yau ne ranar 40, yau ake so ya zama an karanta. In ta wuce yau to mutum ba ziyarar 40 ne ba, a ya dai wata ziyarar ce ta Imam Hussein, amma ba ta 40 ce ba. To wannan kenan. Sai dangane da abin da ya shafi girmama makwancin Imam Hussein alaihi salam, dukkanin addinai, ko da yake kamar da abirin da ne ba, in na ce addinai an gani, sai dai in ce dukkanin addini na sama, saboda duk addinin da Allah ta'ala ya sako addini iri ɗaya ne, babu wani bambanci, illa iyaka lokacin wannan annabin idan aka aiko shi zuwa ga wata al'umma, za a aiko shi ne daidai da hankulan wannan al'umma din, kuma daidai da zamaninsu. To kuma in suka wuce wata al'ummar ta zo ta samu ci gaba a hankalce da kuma zamani, bambanci na zamani, sai Allah ya sake aiko wani annabi shi ma ya zama daidai da wannan zamani, amma ba addinin aka canja ba. Asalin addini shine ne la ilaha illallah muhammadun rasulullah. To kuma kowanne ainihin addini haka, wani zai iya cewa muhammadun rasulullah a cikin wannan al'umma kenan, har a sauran al'ummu da suka wuce, domin babu wani manzo bayan manzo. Ba mun ce duk ba manzanni bane, a duk fadawa ne su na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka la ilaha illallah ita ce asalin me Allah ta'ala yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin ko rasula, yace mi ani ibudullaha wajtanibu tagut, ku bautawa Allah kuma ku nisanci tagut. Saboda haka duk addinai kawai in dai addinin nan na sama ne, to kawai yana zuwa ne da abu dai kuma addini ne guda ɗaya. To dukkanin addini na sama in ka ɗauke shi yana girmama, ƙa'ida ce ta addini girmama waɗansu shakhsiyat, wasu personality, waɗansu ainihin waɗanda su a ƙashin kansu suke alamta addini. Ana girmama su a lokacin da suna raye, sannan ana girmama su a bayan rasuwarsu. Wannan haka yake dukkanin addini da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai Allahumma sai dai addini idan ba addinin sama ba, kai balma ka ma bar batun addini ba, a wannan dan adamtaka ce, ɗabi'a ce ta mutum. Yanzu mu dan ba ana girmama Sardauna ba, duk da ba mu san inda kabarin Sardauna ne, ana yi ba mu sani, amma ya kamata a ce akwai kabarin Sardauna kuma ana zuwa ana ziyara, amma dai ban da wancan. Duk da na ga yan wancan a nan ka sun je sun kewaye kabarin, ko ziyarar kabari bai halatta ba, amma akan wannan ne yanzu ya halasta. An gani, to sai zama duka wannan ɗabi'a ce ta mutum. So an aka samu wani gwarzo a cikin mutane, an gani wannan mutumin ko ba Isra'ila ne, ko ba Isra'ila ne, yanzu ka je Isra'ila ba ku gani ba kwanaki an nuno hoton wancan da ya sheka barzo hoton can ba, an gan shi ya je kabarin wani bai Yahudi har ya yi haka ya aka fulawa, ba ku ga hoton ba? Ni ina da hoton. Ya je kabarin wani bai Yahudi saboda ya girmama shi, na ce ko Ben Gurion ne ko wane ne ya je girmama shi haka. Kaga tabbacin cewa su Yahuda suna girmama, saboda haka suka kai babban babansu wanda ya musu wani gagarumin aiki a Najeriya ya je ya girmama wannan ainihin babban mutumin nasu. Kuma ko airport ɗinsu ba ai kun ga sunan shi wancan wanda ya assasa ita kasan Isra'ila na Ben Gurion, sunan shi ne suka sa airport. To mu ma na akwai abubuwa da dama da sunan Ahmadu Bello, sunan Tafawa Balewa, da sunan Aminu Kano, da sunan Murtala Ramat. Duk wannan menene? Girmamawa ne, saboda sun yi wata gwarzantaka wa al'umma, saboda haka al'umma take girmama su. To mu addini sai mu zama daban.
sai zama a addini mu yanzu shikenan ba wani wanda zai yi wani gwarzantaka kuma shikenan a dinka girmama in ya mutu shikenan kawai ya mutu. Wannan bai dace da hankali ba kuma bai dace da ɗabi'a wadda Allah subhanahu ta'ala ya halicci mutum ba. Bilhassali ma addini shine ya zo da wannan, kuma muna da misalsalai da yawa. Daga cikin misalsalai din shine zan ba mu misali da ashabul kahfi. Ashabul kahfi me ya faru da su? Lokacin da sun rayu a zamanin wani sarki da Qayanus wanda yake azzalimi ne kuma ana shirka ga Allah subhanahu wataala, su kuma suka gane gaskiya sun yi imani da Allah subhanahu wataala wahdahu la sharika lahu, amma suka boye imanin su kuma cewa an gano su za a iya halaka su, don haka suka gudu da imanin su da ana neman su za a halaka su. Sun tafi suka je suka shiga wannan kogon wanda a nan ne kuma Allah subhanahu wataala ya saukan musu da baccin da suka yi shekara 309 suna wannan bacci. Bayan shekara 309 da suka farka, wannan mun yi kisan a wajen tafsir, to kawai maimaici. Bayan shekara 309 da Allah ta'ala ya tashe su daga bacci din, su da suka tashi suka tsaya masu na wannan baccin wasu ai kwana ɗaya muka yi, jiya muka kwanta yau ko muka waye gari, su suka ai na wuni ɗaya ne ma muka yi, mun kwanta da safe kuma yanzu mun tashi da yamma. To shi kenan sai suka aika ɗaya daga cikin su ya shiga cikin gari, tunda yanzu kuma sun farka yanzu yunwa ta ishe su, sai suka tura wani daga cikin su ya je cikin gari ya siyo musu abinci. So shi wannan wanda aka aiko din ya taho sadadab kada fadawa su gano shi, yau ga su can a je a kamo shi kuma a sa shi ya nuna ɗan uwansa a zo a hallaka su, tunda ta har yanzu wancan sarkin ne. Saboda haka ya taho a hankali yana su da ya shigo cikin gari sai rinka ganin gine-ginen da shi bai san da su ba, wasu wuraren da a da babu gini dan sai ya tarar da gini. Yanzu wanda ya rayu shekara 30 baya in aka taso shi ya zo ya ganin godiya da ai zai ce ai wannan kuma yaushe aka yi bai san da ita ba, to balantana shekara 309. Saboda haka birni ya canja, gari ya canja, ya dinga ganin gine-gine da wasu abubuwa waɗanda a da bai san su ba. An gani kuma kayan da mutane suke sa a lokacin sai gab shi ba irin kayansa ba, shi ya fita daban da su. Abin da ya taɓa shi mamaki, har da ya laba ya je wajen mai sai da gurasa, wannan nawa aka ce kaza, ya ce to ya sa hannu aljihu ya ɗebo 'yan silallansa ya ce to gashi a bani. Mai sai da gurasa ya kallaci kai wannan kuma kuɗin ba, sai ya ga a cikin kuɗin an rubuta ainihin sunan sarki da Qayanus, sai ce kai wannan kuɗin ai ko kakanka ma albarka, kai na ka samu su, wannan an daina yayin su tintin ina ka samu su. Daga nan ne ya fahimci cewa a to lallai fa akwai matsala, al'amura sun canja. Saboda haka nan da nan sai wani ya je kai tsegumi wajen sarki. To alhamdulillah thank God a daidai lokacin ainihin gwamnati ta canja, yanzu ba a zalimin sarki ba ne, yanzu ba gwamnatin sha ba, yanzu gwamnatin ayatul lahi ce. Saboda haka zamanin gwamnati ne na sarki wanda yake muslihi kuma adali. Sai wani ya je ba da labari ya ce ai kaji ranka ya daɗe, sai sarki ya sa a zo a ganshi. Aka zo aka ganshi, aka yi masa interview, aka komai da komai. A ƙarshe dai ya ce ai shi yana tare da sauran 'yan uwansa ne suna wani mahalli. Aka haɗa shi da jama'a suka je wannan mahalli ɗin. Saboda haka ko da ya shiga cikin kogon shikenan sai Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauki ransu. A wata ruwaya kuma an ce a dogon bacci Allah ta'ala ya sake jefa su. Domin ma dai ko dogon bacci ne ko ma dai Allah ya ɗauki ransu dai, domin dai suna can a cikin wannan kogo, kuma za su taso lokacin bayyana sahibul asar, kuma za su zo ainihin su taimaki imamin zamaninmu ajjalala ta'ala farajahu shari. To shikenan sai kawai suka koma wannan bacci da akai a tashe su, a ce ina ai wannan shikenan kuma sun tafi, Allah ta'ala ya yi hukunci a kansu. To sai mutanen suka fara munaza a tsakankaninsu, to yanzu ya zame da wannan mahallin. To a daidai lokacin shi wannan sarkin, duk da cewa mutane muminai ne, to amma sun kasu gida biyu, suna da ra'ayyuka guda biyu. A cikinsu akwai waɗanda suka yadda akan cewa gobe kiyama za a tashi mutane da gangan jikinsu, shine ake kira da ba'athul jismani.
za a tashi mutane wannan gangan jikin da kai rayuwa da shi a duniya in bayan ka mutu an sa shi a cikin kabari ya tattake wanda kila nan da shekara 30 baya don aka je aka tona za a ga sai kasusuwa kamar yadda aka ba ɗanta ta shekara 30 sun yadda a business shi a Madina amma iya shekara 30 yana yi kawai za su fita kasusuwa kuma za su sa wani agwara to in ma dai shekara nawa mutum da ya tattake ya zama ya zama kasusuwa to kuma zai iya yiwa a ce waɗannan kasusuwan yanzu sun maka saunan izama lahama sun maka za sun duk waɗannan abubuwan kuma su sake faruwa ko mutum ya dawo yadda ya rayu a duniya to sai mutanen wannan lokacin suka kasu gida biyu wasu suka ce hakan zai lalle akwai ainihin za a tashi mutane da gangunan jikunan su da suka rayu a wannan duniya wasu su kuma sai suka ce a'a mun yadda dai za a yi tashi a kiyama amma dai ba da wannan gangan jikin ba bayan ya riga ya gama ciccikewa kuma Allah ya tashe shi to a lokacin ra'ayi biyu ne a wannan birnin duk da cewa duk sun yi imani amma dai akan wannan matsala din sun kasu gida biyu kamar yadda muka kasu tsakaninmu da yan izala misali aqidan bada mu muna cewa Allah kadirun ne akan bada su kuma suna cewa wannan kafirci misali amma duk cikin mu mun yi akwai wanda ba musulmi ba duk musulmai ne ko da wata matsala yanzu ta raba mu alal misali to su ma haka ya zama akwai matsalan da ta raba su to shikenan waɗanda su ba su yadda da tashi jismani ba sai malamai suka ce Allah ya tayar da ashabul kahfi ne a daidai lokacin dan ya nuna musu aya an gani wannan aqida da suke da ita cewa Allah ba zai tashi mutum da gangan jiki to ga wasu sun yi shekara 309 kuma ga su sun dawo kamar yau aka kwanta suka kwanta kamar jiya suka kwanta yau kuma suka waye kai kaga Allah kadiru ne alama ya sha Allah mai iya yin abin da ya ga dama to Allah ya dawo da su ne ma saboda su waɗannan masu wannan ra'ayi da Allah ya ɓata ra'ayinsu amma duk da haka kasan mutum in ya rike aƙida yana da wahalar bambarewa ko to duk da haka sai ya zama dai su dai har yanzu ba su yadda ba saboda haka ne Allah cikin alkur'ani yake ba mu labari ko yake cewa wasu daga cikinsu suka ce qalu menene nabni alaihim bunyana ko yaya ayat na ayat tana nan a cikin alkur'ani Allah ta'ala ce wa kadhalik a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'adallahi haqqun muka nuna su bayan da suna ɓoye domin su waɗannan mutane sun ci alkawarin Allah na cewa zai tashi mutane da gangan jikinsu haqqun gaskiya ne wa anna sa'ata la raiba fiha kuma tashi alkiyama wani abu ne wanda babu wani kokonto a kan shi yace is yatanazaquna bainahum amran lokacin da a tsakankanin suka fara jayayya an gani jayayya aka mai faqalu ubnu alaihim bunyana su waɗancan da ba su yadda da tashi da gangan jiki ba suna so su kashe wannan aƙida a manta da ita cewa za a tashi da gangan jiki sai suka ce kawai mu yi gini mu toshe gurin ma gaba ɗaya shikenan a manta ma da su abin ra'ayin da suka kawo kenan amma wa qala alladhina galabu ala amrihim su kuma waɗanda suka yi rinjaye akan al'amarin su ashabul kahfi din nan suka ce mi lanattakhizanna alaihim masjida suka ce mu ba za a batar da gurin ba za mu bai da gurin wajen bauta wajen yin sujada wajen ziyara an gani to kaga a nan gurin Allah subhanahu wataala sai ya nuna akwai masu manaza guda biyu waɗanne ne masu cikakken imani allazina galabu ala amri to su ne suka ce za mu mai da gurin ya zama wajen ziyara kuma mu yi masallaci a gurin mu rinka zuwa muna yin sujada to ashe kenan wannan aiki ne mai kyau an gani ba san ko kun fahimci istidlali kafa hujjar da aka saboda haka aiki ne mai kyau an gani su waɗancan sun zo da wani abu wanda ba shi ne daidai ba amma waɗannan su ne suka zo da aiki mai kyau saboda haka to tun daga nan ne sai aka fahimci za mu fahimci cewa lallai ashe kenan idan mutum ya mutu alhali ya yi hidima ga addini to mutuwarsa ba tana nufin shi ke na an rufe shafinsa ba an manta da shi a'a har yanzu yana nan a raye to shahidai ma an ce suna raye ballantana annabawa da kuma ma'asumai an gani su ma kaga suna raye saboda haka kenan bayan mutum ya mutu to ba ana nufin a banzatar da
makwancinsa ba ne shi ke na daina ziyararsa. A yanzu ma sabuwar kofa ta bude na ziyararsa, wanda shi ne ya kai zuwa ga filin Karbala, wanda lokacin da aka kashe Imam Hussein alaihi salam ainihin sahara ce gurin, babu gidaje a gurin, an gani. Amma 'yan shi'a yardar Allah ta tabbata a gare su da suka fahimci karantarwar alkur'ani, kuma cewa karantarwar manzon Allah da iyalan gidansa shine a raya makwantai na waɗanda suka yi wa hidima, suka bar wani ligasi a addini, a raya makwantansu. Sai aka zo aka raya Karbala, wanda yanzu ainihin Karbala, to ban san da wani birni zan kwatanta ta ba a Najeriya, amma ta zama hamshaki babban birni wanda ake hada-hada, kuma suke da abubuwa daban-daban, wanda an ce hatta wutar lantarki da suke sha ma tun daga Iran aka janyo musu albarkacin Imam Hussein. Saboda haka ba a ɗauke wuta a gani. To saboda haka sai suka raya gurin, kuma duk shekara ko in ce kulli yaumin ana zuwa ana ziyarar Imam Hussein. Gurin da sahara ne, amma yanzu ya zama babban birni, ƙayatacce da tituna da fitilu da manya-manyan hamshaken gine-gine da kayayyakin more rayuwa da ko duk abin da kake bukata a bashi a Karbala. Albarkacin Imam Hussein. Sannan kuma kulli yau sai an samu masu ziyarar. Ba wata rana da za ta fito, an gani, kuma gari ta faɗi, an gani, dare gari ya waye, ka je wannan mahalli da ka tarar da ba ko tsinke ba. Each and every second, kowane second akwai mutum a haramin Imam Hussein tun daga wancan lokaci. Kuma makiya sun yi iyakacin kokarinsu a kan su hana, amma abin da ya hana ba. Akwai waɗanda ma suka rugurguza gurin, aka mai da gurin ma filin noma, aka rinka yin noma, amma daga baya aka sake raya wannan gurin. Kuma yanzu dole suna ji suna gani abin ya fi karfinsu. Wannan abin da nake so a nan gurin shine cewa shi irin waɗannan abubuwa wani abu ne wanda ya zama mashru'i. Na farko dai ya dace da ɗabi'a na mutane, ya dace da hankali na mutane, kuma ya dace da addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. A gani sannan idan muka kalli Palestine din nan, za mu ga cewa a nan Palestine din nan, musamman a nan Kudus din nan, ai akwai kaburburan annabawa da dama. Annabi Ishaq yana nan, ko annabi Yaqub yana nan, an gani, annabi Ibrahim yana nan. Kuma lokacin da musulmai suka ci wannan yanki na Palestine din da yaƙi, lokacin da suka ci shi da yaƙi, sun tarar da wasu Yahuda ana kiransu Lahum bin Nasara, Kiristoci, wanda su kuma sun zo sun tare a gefen kabarin annabi Ibrahim alaihi. Saboda haka sun mai da gurin wajen bauta, ba Ibrahim suke bautawa ba, an gani, amma dai sun ɗauki, tun da wuri ne mai albarka, don sun ɗauki wajen a matsayin wajen bauta, don haka sun tare a gurin suna yin harkokinsu. To musulmai da suka ci Kudus, Palestine da yaƙi, suka tarar da waɗannan ainihin wato Kiristoci din a wannan yanayi, ba su kore su ba su ce ba su kai wannan ai shirka kuke yi ba, ku tashi, aka rugurguza kabarin annabi Ibrahim. Ba haka suke. Su musulmai sai suka basu akan abin da suke yi, suka ma karfafe su, suka ma kawo hadiya suka rika bayarwa. Hatta wannan toliyar da take burbushin kabarin annabi Ibrahim, musulmai ne suka gina musu ta a lokaci. Saboda haka suka basu suna, wannan ya sanya waɗannan kiristocin suka ji daɗi, don haka su ma kawai sai suka shelanta ma cewa yanzu tun da ai su da sun suka ma addinin musulunci din wani abin nan, amma sai suka ga addinin musulunci din lallai addini ne wanda ya dace da abin da suka sani addini, don haka sai suka musulunci. An gani, to kaga wannan sun zo an tarar da su, musulmai sun tarar da su a kewaye baibaye da kabarin annabi daga cikin annabawan Allah, suna girmama shi, suna ziyarar, amma ba su ce musu komai ba. To yaushe ne ziyarar kabari ya zama shirka da Allah? Yaushe ne ya zama shirka? A wace karantarwa? A wani alkur'ani? A wace ruwaya? A wani hankalin? A wace ɗabi'an ta mutane? Bilhatin da an je da Allah ya tambaye ku, idan an je ziyarar nan, shi wanda yake cikin kabarin shi ake bautawa? Ya kamata sai su zo su tambaye mu, wai ku ya kuke bautawa? Sai sun ce a mu ba Husaini muke bautawa, mu Allah muke bautawa.
alal misali sujada ko ai kun ga a cikin addinin nan nama an haramta wani yayi wani sujada, wanda haka ruwaito manzo Allah yana cewa da zan umarci wani yayi wani sujada da zan umarci mata ta yi wa mijinta sujada, amma addinin nan babu sujada. To amma duk da haka da za mu ga mace ta zo ta kafa goshinta gaban haji a gadinta sai mu tambaye ta mu ce ke kwa haji Kano ina haji Kano ko ba ta zo ba, ke kwa haji Kano da muka ga kin zo kin tsora goshinki akan ƙasa baki san cewa ainihin kawai in su mutanen ne suna gani kawai shike shirka sai su jefe da ta shirka ba wani bincike. Amma mu a wajen mu ba muka ga mace ta kafa goshinta a ƙasa tana yi wa mijinta sujada sai mu ce ke ko baiwa Allah da wani ulwa ne kike masa sujada, in ta ce ai ni a waje na abu bauta ne kuma haka ya cancanci bauta masa, sai mu ce to ki shirka. Amma sai ta ce ni ba ɗauke shi a matsayin abun bauta ba, saboda yana da girman matsayi a wajena shi yasa na ga ba yanda zan iya girmama shi matuƙar girmamawa ba ce masa sujada, sai mu ce to yanzu ke ba mu shirka ba, amma dai abin da kika yi haramu ne a addini haram. Akwai bambanci tsakanin shirka da kuma aikata haramu. Sai mu ce abin da kika aikata ba daidai ba ne, haramun ne a addini, amma dai kada ki ƙara aikata. Amma in gobe ta aikata ba za mu ce ta yi shirka ba. To haram nawa ake aikata kuma mu taɓa koran wanda ya aikata haramun amma daga addini ko kuwa kila wannan ma zai yi wa'azin shi ma akwai wasu ɗan haramomi ɗin da yake ɗan aikatawa, an gani. To kaga a shikenan mu a wajen me yake determining ɗin bauta shine zuciya, niyya innamal a'malu binniyat. in kai abu wanda a birnin zuciyanka kai da niyyar bauta kai shikenan ya zama bauta. Amma in ba da niyyar bauta kai ba ko sujada kai wa wani to ba sunansa bauta ba. Gayatul amr shine sai mu ce kai ba ni. Haka mu addinin mu ya karanta. An gani? To saboda haka idan mun je muna ziyarar kaburbura na a'imma alaihimus salam to muna yi ne da unwanin su ababen girmamawa ne a wajen kuma muna raya al'amarin su dan inda a ce mun banzatar da su to da yanzu ba mu kai matsayin da mutum. Ina so tabbatar mana da cewa da jamhuriyar musulunci ta Iran matsayin da ta kai albarkacin girmama karwayin Imam Hussein shine yanzu ta zama dodanniya ga kafircin duniya. An gani albarkacin wannan kuma mu ma muna so mu ci albarkacin wannan, mu ma wata rana ya zama ya zama kalman Allah ce, mu ma mu zama jamhuriya albarkacin Imam Hussein albarkacin girmama waɗannan bayan Allah din managarta. To kaga mu haka akidan mu take, amma su wadancan su kawai ba ruwan su dai kai abu shikenan ba ruwan su da me a cikin zuciyanka, menene manufanka, me kudirinka, me itikadinka, to wace niyya kai a kawai shikenan sai su je ko maka shin me ruwa su ce maka shikenan ka zama mushrik. Dan haka ne su a wajen su ma ba su san ma ziyarar kabari. Hatta in ka je Madina ka je kusa da kabarin manzo Allah in ka dade to sai askari ya zo ya ce haba kai ka daɗe ruwa sai ya zo ya ce saboda kada ka koma yin shirka. Kaburburan da suke na a'imma alaihimus salam irin su Imam Hassan, irin su Imam Sadiq, ko irin su Imam Zainul Abidin, waɗanda duk suna na akwati, irin su manya-manyan managartan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk suna nan a kwance a cikin wannan makabarta din ta Baqiya. An gani? To amma yanzu in ka je zaka ziyarce su yanzu sai ka ga ba askari. Minti biyu aka ba in aka ga ka janyo mafati wai to wannan kuma in aka kama ka ina ji sai a manta da kai a cikin prison saboda kawai ka yi laifin ka aikata shirka saboda gashi ka zo da mafati kana karanta wani abu shi ziyara. Kuma shi yasa nam suna da wani abu da muka fifita da shi shine cewa na farko dai mu muna da addu'o'i kuma manya an gane manya-manyan addu'o'i masu tasiri wanda su ba su da shi. Yanzu irin su jaushe ne da kabir ɗin da kuma sagir, irin su du'a kuma irin su mashlul, irin su mujir, irin su yastashir, ga su nan da yawa duk ba su da waɗannan addu'o'i ne. Amma mu alhamdulillahi muna da su. To kuma in ka zo ɓangaren ziyarori ba su da su. Ba san cewa ranar annabi ana ziyarar shi ba, ana karanta ziyarar ba sani ba. Ba san cewa ranar maulidin annabi ana karanta ziyarar amirul mu'minin ba sani
ba san cewa daren arba ana karanta ziyarar Imam Hussein ba sani ba san cewa yau ana karanta ziyarar Imam Hussein ba duk ba sani. Kaga wannan wani balkacecen lada ne wanda sun rasa shi. Saboda haka ahli suna ko da ya zama ɗan aljanna to fa kai ka masa fiki sai dai ya daga kai ya hango gidanka. Mana saboda wani romo mai tarin yawa ya bashi tun a nan duniya bai tsaya ya kwasa an gani. To kaga mu duk muna da ire-ire waɗannan abubuwan waɗanda su ba su da shi. Alhamdulillah wannan ta goma shine kuma baiwa ce da Allah subhanahu wataala ya mana dangane da abin da ya shafi sanin waɗannan tsarkakakku bayi na Allah subhanahu wataala waɗanda su ne alamin addini, waɗanda wanzuwan wannan doron ƙasar to a hannunsu yake. Kamar yadda manzo Allah ya ce ko an-nujum amanu li ahli sama'i minal wa ahli baiti amanun li ummati fa iza zahaba ahli baiti atahum ma yu'adu. Cewa su taurari amana ne ga mutane ga halittun da suke sama. An gani kamar yadda ahlul baiti su kuma amana ne ga waɗanda suke zaune a duran ƙasa. Duk ran da aka wayi gari babu ahlul baiti to ka tabbatar da cewa ranar daga shikenan kiyama kuma ta tashi. Wannan ranar ba za ta ƙara abin nan. Shi yasa a'imma alaihi musallam za su ci gaba da wanzuwa har an ce ƙarshen wanda zai bar duniya to imami ne daga cikin imamai. Shine ƙarshe wanda zai bar duniya. Saboda jillon lahaza ɗin da aka sa wayi gari aka ce babu imani to shi kenan wannan ƙasar. Yanzu kawai misali a ce wanda yake rayuwa ne akan oxygen, in ba da oxygen ɗin ba zai rayu ba, sai wani ya lallabo ya sa shi sai ya datse, rayuwa za ta ci gaba shi kenan rayuwa ta kare mutum zai mutu. To haka duk da aka ce babu imami ko ɗaya to shikenan wannan duniya din ta tashi daga aiki, tashin alkiyama ba. Da haka ne bayan Imam Ajalla ta'ala Farajul Sharif ya bayyana, ya zo ya yi jihadi, an wanke ƙasa, an tsarkake ta, an tsaftace ta, an shimfiɗa adalci a doron ƙasa, ya gama shekarunsa da ya yi. To farkon wanda zai fara dawowa duniya shi ne Imam Hussein, shi ne farkon wanda zai fara yin rada. Sannan duk a'imma ɗaya bayan ɗaya za su dawo, kowanne sai ya kafa daula a wannan doron ƙasa. Imam Hussein lokacin da zai bar duniya an ce sai ya zama tsoho tukub har girarsa tana zazzaguwa saboda ta bayyana, sannan zai bar duniya. Gani na hannu na rufin arda wa man alaiha, ita kasan da duk da ke mu za mu gaje ta. Gani me ma'anan mu a immatu ahlul bait alaihi salam. Saboda haka da yake lokaci ya riga ya tafi yayi nisa, to wannan dai wanda ta goma shi ke wani baiwa ne da Allah subhanahu wataala ya mana da fahimtar ita wannan rana din ta 40, asali ma da fahimtar wannan mazhaba da wannan tafarki na ahlul bait alaihi salam, wanda kuma muna ainihin godiya ga jagoran Musa da Zakzaki wanda zamu iya cewa wannan albarkacin sa ne muka ci. Gani sakamakon dosano hasken da yayi daga jamhuriya wajen Imamu Khomeini, mu aka dosana mana, tun mu ma muka dosana har muke dosana ƴaƴan mu har da jikokin mu tun zamu dosana musu. A gani wannan bambaiwa ce, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu a ƙarƙashin wannan mazhaba wacce take tatacciya ta iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mai maimaita mata wannan rana ta 20 ga watan Safar a matsayin ta ranar 40. Ubangiji muna roƙonka, muna tawassuli da Imam Hussein, Allah ka sa faɗiɗiwar haka wasu gungu daga nan duk suna can Karbala. Allah haddani sallallahu alaihi Muhammad wa alihi tahir. Ya Imam Husaini, ya sharifin Karbala, zuciya ta ba ta manta Husaini ko wani zamani.
ya imamu imam Husaini ya shahidi